Assalamu alaikum ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta yi kira ga shugabannin duniya da su tashi tsaye domin fuskantar cin zarafi da kuma masu mulkin kama karya. Ana ci gaba da mummunan fada a garin Soledar na gabashin Ukraine wanda aka lalata akasarinsa. Jami'an Ukraine sun bayyana cewa ana cikin mawuyacin hali a garin. Watanni shida bayan cincinar da mutane sun kutsa kai cikin fadar shugaban kasa a Sri Lanka a zanga-zangar tsadar rayuwa, ko abubuwa sun sauya yanzu? Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce duniya na buƙatar sabon shugabanci domin tunkara abin da ta kira keta haƙƙin bil'adaman da ake a faɗin duniyar. Ƙungiyar ta ba da misali da matsalolin da suka tabarbare sakamakon mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, zuwa zaluncin da 'yan Taliban ke yi a Afghanistan da kuma murƙushe masu zanga-zanga